Alifiano on the beats. Na Fatima mu ne na ku sha'iran sura kai isar annabi samu cikin sahun masoyanki. Na Fatima mu ne na ku sha'iran sura dan isar annabi samu cikin sahun masoyanki. Rabbuna laka duk mu bida da kai kake ba mu. Duk yawan zunuban mu kaɗai ke share kukan mu. Sha'iran sura ta mu gaban ka rabu kai yi mu. Za mu yi yaban alil baiti yan ma'aikin mu. Ka nufin ka komai ka na fatuwa ya Allahu. Sha'irai ka ƙara haɗe kan mu mai ta yin madahu. Manufar mu dai ma haɗu mu yi ta begen misbahu. San samu muke bakin samu da shi fa ba sulhu. Martaba da girma da isa sun tattare gunku. Daraja da matsayi yardar Allah tana gunku. Masu shi da kayan shi gare shi ya isar muku. Ba za ku faɗo ba na yi shiru ina talabai ku. Mai hutun ku ne mai kamar dubi ina san kunna na Fatima mu ne na ku sha'irin sura. Kai isar annabi samu cikin sahun masoyanki. Rabbi kai salati adadin isar ta Fatima, kun mahaifinta wanda yake ta ba mu alfarma. Sayyidi Abdallah na Amina jinin girma, ta da Shehu Tijjani da Tiyali da Barhama. Fatima muna son ciki so mu ba da mun kai ba, alfarmar ku ce Allah yake ta ba mu ba wai ba. Fatima ki yarda da mu ga mu gungumin tuba, sha'iran sura Fatima ta mu kai mugun abba. Addu'ar ku ce na Samira ku da sa a gaba. Na Fatima mu ne na ku sha'iran sura, dan isar annabi sami cikin sahun masoyanki. Bani mance a sahabu a ko'ina kuna raina. Sayyidi Abubakar ka ja nugun ka in zauna. Usman Umar Ali ne jikin ma'aikina. Dan Allah ku yi manna iso mu kai ga manzo. Wata tsokace da aka fitar cikin Rasulullah, wacce ita da shi sun zama ɗaya a ya ibadullah. Wanda rabu ya girmama kaddarin ta indalla. Fadimar mu lamarin ta shiru ake ibadallah. Sai madama ne tsara ki sauke ni masauki. Shinna na Fadima mu ne na ku sha'irin sura. Isar annabi samu cikin sahun masoyanki. Sallama muna son ki. Sallama da ke Yusra yar gidan Khairul Khalqi. Sallama da ke ko ta ina fa babu tamkar ki. Sha'iran sura ga mu a yau muna talabbaiki. An gama idan aka ce Fatima tushi kenan. Yar gidan Annabi wanda Allah ya ɗaura auren nan. Son ta sa Rasulu da Allah ku ji da turan nan. Nana Fatima ki kula da mu ki karɓi begen nan. Kamar yau fi Fatima mu muke a koyaushe. Nana Fatima mu ne na ku sha'iran sura. Dan isar annabi samu cikin sahun masoyanki. Ba ɗaya idan babu ɗaya butun gasiri ne. In ka ɗau ɗaya ka aje ɗaya gare ka matsala ne. Sai da ɗaya ake samun ɗaya butun gasiri ne. Kuma wajibi son ahalin rasulu daidai ne. Shugabar matan aljanna Fatima ta Zahra'u, dukkanin isa da makamakin fi su aina'u. Ba mu lamini mi ta yaban kuna na Zahra'u, 'yar Muhammad Rasulallah ke ba mu
kashi ne manzan Allah fadar da haka ni tsara na Fatima muni na ku sha'irin sura Isar annabi samu cikin sawun masoyanki Masu arziki kun yi wa jindu har da ma'insu sai zuciyar annabi zuciyar kairun nasi duk muka na batula ku ne a samansu babu faduwa san ku tsira ne a cikin nafsu kai batula sirrin Allah da annabin Allah babu masanin Fatima da gada sai Allah duka ɗaukaka tana gare ku na mai Allah daga ku ba zan ɗaukowa ba na batula ya su ne na kai Fatima ni fa ban da tamkar ki na Fatima mu ne na ku sha'irar sura ɗaya su annabi sami cikin sahun masoyanki ya mukarrama ya zara yar gidan manzo ya mu'azzama Fatima kanku ne muke kwazo ya munira kanku idan an kira mu sai mun zo ya azimatu sana son ku in zamo gwarzo mai cikar isa na batula mu muna son ki na ji annabin Allah ma yana ta kewarki idan bai ganki ba har a gida za ya iskoki na taimaka ki mana dai isar mahaifinki salisu bine mai son ki kuma soyayki na Fatima muni na ku sha'irin sura Isar annabi samu cikin sawun masoyanki sha'iran suna domin ku ne fa mun ka fito mun ashe komi mi dauya ba ku babu kokwanto ko da yaushe in mun shi kira akan ku za mu fito mun shi mun gani ba mu gudun zargi ko kuma zato babu mai isa wadda ta kai kina na Fatima ta haya fada babu kamar kina na Fatima kakar annabi na kiki sayyada Fatima dole na shiru an kura dukkanin mukami ma annabu ta daga ban daira ta sai mazan Allah na Fatima mu ne na ku sha'irar sura ɗaya su annabi samu cikin sahun masoyanki mai Hassan Husaini Musan diya na albarka jikokin annabi Ahmad san ku ne cikar harka wanda ke da kaunar ku kwarai muna yi mai barka son ku wajibi ahlul bait masu albarka ummul khair an fanki yake raba mu alkhairi baki yin fushi Fatima fuskar gida annuri mai kama da annabi wallahi kin jike tsari ya fatihatul khairi da ku muke ta alfahari na Fatima zakiru ne masoyin na Fatima mu ne na ku sha'irin sura Isar annabi samu cikin sawun masoyanki ladabi ku ne ku kai maladabi ladabi duka mai ladabi in ya taho ga ku yake ladabi wanda duka ya rabe ku batula baya yin zunubi kada ma ki wanke mi cikin mu ma akwai zunubi me sabe ku fado famina a tara har abada shairan ku ne ko a ina ku yi mana shaida ba ku lafi ku muka so diya ga Mahamuda shairan sura masu yaban ku na nake shaida ga salamatu ƙaunar mai hannu ko mai shaida na Fatima mu ne na ku shairan sura ɗaya su annabi sami cikin sahun masoyanki matar Imam Ali zakin rabbi har da annabi mai yawan bautar Allah kin cike dukan gurbi zuri'ar ki Fatimatu ba su taɓa yin zunubi ahlul bait sarkin naku ne bakwa aibi na nawa ya kai ki bale ma a ce ya faɗe ki ba musu rika Fatima don mu yi ta begenki kairun na sa'i Fatima yar gidan masu milki zarakin daban ko a ina fa ba
ku ba mu kufa ne haƙu masu gaskiya gamu gaban ku kuma da begen ku. Ya uwar isa duk mai san ku ya zamo gayi wanda ke da ku Fadima mu gale mu ya wayi makiyin ku Zahra gale mu ya zamo mayi ba mu babu shi har abada kuma uban wayi ni Rabilu uwa kaunar ku ce cikin raina na Fadima mu ne na ku sha'iran sura kai nasar annabi samu cikin tsawon masoyanki. Duk macen da ta haihu a radu ai tana haila, da na Fadima ita kuma kunji ba ta yin haila. Tsaftatacciya masaninta Rabbu ne Allah, ita shiru ake bar lamarin ga annabin Allah. Da na Fadima mu ne na ku masu begen ku, kar ku bar mu ya sayyada ku ba mu ƙaunar ku. Dan na san kina koyi da ɗaha Nasirul Haqqu. Da na Fadima mu ne na ku masu begen ku, ga mafida daga nan da'ira ta sai manzon Allah. Da na Fadima mu ne na ku sha'iran sura, dan isar annabi samu cikin sahun masoyanki. Sha'iran sura mun sallama gare ku yanana, tawagar haɗin kai shu'ara uku muke kauna, ƙarfafe mu har ma mu zamo abun koyi nana, babu alfahar Fadima ku kaɗai mukan nuna. Sadiqatu Sadiqa mai rasulu mai Allah, kashifa maɗaukakiya a cikin ibadullah, in ɓuya bale masu yabo su san ki batula, nan nake ta yin ban kwana batula sirrillah, damu da sir halifan